labari na season 14 episode 13, inda wannan shahararren darakta Malam Aminu Saira yake sanarwa akan cewa wannan episode ɗin na season 14 episode 13 ya zo ƙarshe, inda za su sake sakin sabon series film mai suna Bakan Gizo. Bakan Gizo inda aka sa Raba Gardama da kuma sabuwar jaruma da kuma sauran jarumai wanda kuka san su da ma dai wanda ba ku san su ba. Shi Bakan Gizo shi ma yana tafiya ne a game da lamari na soyayya, inda da Firzo da kuma Lukman da kuma Mummy Gombe suka fito za su taka rawar gani. Sai dai shi wannan fim ɗin ya ja ra'ayin magoya sannan kuma masoya bayan shi wannan shiri na labari na. Yau za a ɗaura muku wannan fim ɗin na Bakan Gizo a kan YouTube channel mai suna Asirin Movies. Kada ku manta ku danna mun subscribing da alamar ƙararrawa wannan tashar tamu mai albarka ta